zaga mana sana'a ku daina fa sana'a mu ko rufin asiri fa kuna mana kuɗin goro kuna zaga mu fa ku sani wasu daga cikin su kurbata mu fa masu zaga masara mu da ku babu shiri fa ka hawo mota kana mana kallon banza ka sani kai da kake mana kallon banza akai ne banza ka dauka albashin mota kana mana kallon iska ka sai mu rada muke zuba alashin mu dauka wari billahi na tare da mu bakin ciki da kashe su ai su barin mu dan sau ya rufa mana asiri riga da wani duka yin mana ku masu rubata masana na dawo gare ku mu da ku babu shiri billahi tona muku asiri kuna kirarin cewa mu je makaranta ba ku sani cewa degree diploma duka mun hada masu shi fa abba gwamna muna godiya fa receipt ai yanzu ba ma siya fa hakan yana mana dadi sosai fa billahi ka sa sana dan sauta zama masalar arzikin mu ku dena zaga mana sana'a masu gurbata mana sana'a kuma ku dena saboda haka mutane da Allah ku dena zaga mana sana'a mu masu dan sau ba duka aka tana zama daya ba ina godiya gwarin sabiri duka ina godiya gare ku rike sana'a dan sau hannu bibbiyu domin ita ce rufin asirin mu daga Jan Amir Ja'en gwarin sabiri ina godiya